Kimanin kashi 90 cikin 100 na makarantun Gaza sun rushe baki ɗaya ko kuma sun lalace sakamakon hare-haren da Isra'ila ta ƙaddamar a yankin tun daga ranar 7 ga watan Oktoban shekarar 2023. Sai dai lamarin ba batu ne kawai na ɓarnar da ido ka iya gani ƙarara ba. Isra'ila ta ƙaddamar da hare-hare a makarantu da tsarin ilimi, wani mataki da aka bayyana a matsayin kisan ƙare dangi a fannin ilimi na yankin Gaza. A nan wurin taron diflomasiyya na Antalya Diplomacy Forum da ake yi a karo na 5, an bujiro da wannan batu ta hanyar yin baje koli mai taken United Peace for Palestine, wato haɗa kai domin zaman lafiya a yankin Falasɗinu. Alƙalamin da ya karye, ajin da ya zama kufai, digirin da ba a samu ba, wata tunatarwa ce kan yadda aka datse rayuwar ƙananan yara. Kowane batu yana ɗauke da labari iri ɗaya, wato shafe makomar yara manyan gobe. A cewar alƙalamin Majalisar Ɗinkin Duniya, a yanzu kimanin yara 700,000 da suka isa zuwa makaranta a Gaza ba su da damar samun ilimi. Waɗannan yara suna iya zama likitoci ko masu tsara gine-gine ko kuma marubuta, amma yanzu an binne makomarsu a ƙarƙashin ɓaraguzan gine-gine. An hana ɗaukacin al'umma mai zuwa damar samun ilimi wanda za ta iya yin aiki da shi domin dogaro da kanta.